Assalamu alaikum, barka da haduwa da mu a wannan darasi na 8 kenan na wannan koyon kunshin na'urar nan da ake kiranta Microsoft Word kila ta 2007. To aka ce waiwaya maganin mantuwa. Kafin mu fara asalin wannan darasin tamu na yau, wato siffofi na musamman, zan so mu koma baya kaɗan domin kuwa mu yi magana akan wannan format penta da muka yi magana a darasi na 7. Kamar yadda muka sani a nan ɗin nan da muke iya gani, idan muka dubi wannan shi shafi na 3 misali, mun yi amfani da shafi na 2 sai muka shafa wa sauran shafunan wannan halayen ita shafi na 2. To amma yanzu dai ga munan a shafi na 3. Idan ba ku manta ba, da muka yi wannan na farko kamar da muka lullube wannan, bayan mun gama shafa wannan, idan muka zo mu nan muka shafa ta 2, to ya kasance yanda yake. Idan muka zo mu domin mu shafa wa shafi na 1, hakan bai yiwuwa. Dalili kuwa shine akwai abinda muka manta ba mu yi ba. Saboda haka bari mu danna Ctrl+Z domin mu koma baya. Da zaran ka zo ka highlighting wa'annan, wato ka lullube su, idan suna da yawa kuma kana so ka shashafa ba wuya, kuma suna nan kaman sama da 30, to kaga aiki ne babba kai ta zuwa wajen ita format penta kana ta shafawa. To an sauwaƙe mana wannan aikin. Da zaran ka yi haka, ka zo ka wajen format penta ɗin, sai kai tagwayen caka, wato double click. To ya riƙe ta a ƙwaƙwalwan ita na'urar kenan, sai ka ci gaba da shafa masu koda sun fi guda 1000 ne. To yanzu idan na zo ne nan na shafa, kaga ya zanna. Idan na haura sama nan na shafa, ya zanna. To ko da ɗan ƙaramin rubutu ne na haka na shafa, to su ma sun zama haka. To yana nan ba zai daina ba sai mun koma nan mun ce deselect. To shine fa yanzu idan na zo ni wani gu, baran tarar da shi ba. Ina fatan an fahimta. To a wannan darasin mu ta yau za mu yi magana ne akan siffofi na musamman. Domin kuwa idan ka dubi tarin madannan nan na na'urarka, wato keyboard, akwai wayansu abubuwan da kwata-kwata ba sa nan. Babu wata, babu telefon, babu wasiƙa da dai sauransu. To idan muka gangaro ƙasa misali, bayan mun gama wannan rubutun, sai muka ce domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu. Bari koma baya. Za ka iya tuntuɓar mu a lambar waya. To kaga dan mu dan sa alaman waya a wajen, sai mu zo mu nan inda aka ce insert, sai mu zo inda aka ce symbol. To ga wasu symbol a nan, amma domin ka tono su da yawa, sai ka zo nan more symbol. Idan ka danna, to zai to maka da shi a nan. To ba wuya kana kunna taka ba za ka gani ba. Ba wani abu ne, yana amfani da wayansu alƙalamin na'ura wayanda su suke rike da wayannan siffofin na musamman. Idan ka zo ka ga baya nan, ka danna. Misali idan ka zo ka same ta tana nan a na farko, wanda za ka ga an ce normal text, to ba za ka ga wayannan abubuwan a nan ba. Amma idan ka zo ka ce windling, ka fara rubutawa, idan ka ga babu, sai ka gangaro ƙasa, wato wajen harufan nan don an yi shi daga a zuwa za, sai ka zo ka zaɓi inda aka ce windling. Idan ka zaɓi windling, za ka samu wayannan siffofin. To muna da windling, muna da 2, muna da kuma kashi na 3. To muka ce windling, to kaga gashi nan muna da takardu, muna da candle, muna da telefon, muna da wasiƙa dai da sauransu. To idan na zaɓi wannan telefon ɗin, wato wannan, sai na ce insert, to zai bullo ne a nan gefe. Idan na close, gashi nan a nan, bari in goge guda 1 domin kuwa na danna guda 2 ne, sai in sa lambar waya. To amma ta WhatsApp kenan za a tuntube mu. To idan kuma nake son ƙara, sai in sake koma nan, sai in ce more symbol. To sai in ce idan kuma kana so ka mana rubutu ta email address namu, sai mu ce to ga wasiƙa nan, sai mu saka a nan. Idan muka ce plus,
to ga alaman wasiƙa ta fito, sai mu ce idan aka tuntuɓe mu a Hezaco Digital World at yahoo.com. to kaga an gama magana kenan. To saboda haka wannan shine a ƙara wayansu tsiffofi na musamman da dama tun can ba za ka same su a tarin madanan nan ba. Microsoft Word ta tanada mana wannan domin mu daɗa bayyana aikinmu yanda zai kyan gani a ido. Maɗu a darasi na 9. Na gode.